Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwar sabbin bidiyoyinmu a duk lokacin da muka sake. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da zuwa shafin Salula TV. To ba tare da wani ɓata lokaci ba, a gurguje za mu muku na ɗan takaitaccen bayani ne a game da wata babbar matsala da ta daɗe tana ciwo mutanen mutuwa a ƙwarya, wanda kuma da yawa ba su kai ga gano yadda za su yi maganinta ba. Shi ne na yadda za ku hana a yi adin ɗinku a WhatsApp group ba tare da izininku ba. Saboda wani kawai barkatai a rana idan ya farka ko ya duba WhatsApp ɗinsa zai ga sama da mutum an yi adin ɗinsa a sama da group 5, 10, 20, wanda kuma shi ba a san ransa ba. So ku sha kuruminku, wannan matsala ta zo ƙarshe. Abin da ake buƙata kawai in ka shigo cikin ko kika shigo cikin WhatsApp kamar haka, misali in ya buɗe direct za a tafi nan ne a wannan menu icon ɗin abu guda uku nan, haka taɓa ya buɗe ga setting a nan ƙarshe za a taɓa setting. So setting idan ya buɗe ga wannan na farkon account za a shiga, in aka shiga account ya buɗe wannan na farkon privacy, a clicking akan privacy, then za a yi sai a yi ƙasa a scrolling down, yawa ga gun da aka rubuta groups, ga groups, then sai a taɓa groups. To idan ka bar shi ko kika bar shi a everyone, kowa zai iya adin ɗinka ko ke a group. Amma idan ya koma contacts, iya waɗanda suke cikin contacts ɗinka ne ko contact ɗinki ne za su iya adin ɗinki ko adin ɗinka a WhatsApp group. In kuma ya shiga my contact except, shine a cikin contacts ɗin naka ma za ka iya ware wani ba zai yi adin ɗinka a group ba. For example yanzu idan na sa iya contact ɗina, to a cikin contact ɗina ne kawai ake da damar yin adin ɗina. Zan kuma iya sa my contact except, to a nan a cikin contact ɗinka ko contact ɗinki sai ka zaɓi ko ki zaɓi wanda bakya so ko baka so ya adin ɗinka cikin WhatsApp group. To wanda shine ɗan takaitaccen bayani a game da yadda za ku magance matsalar yadda za a yi adin ɗinku a WhatsApp group ba tare da izininku ba. Mun gode, Salula TV.